A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a barkamu da sallah. A gurguje na dawo a wani episode da nake so yi magana akan malamai da yan hizba musamman na jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya ma gaba daya. Kai har ma da wajen Najeriya. Amma kafin yi wannan magana akan malamai da yan hizba zan yi magana akan dalilin da yasa zan yi magana akan malaman. Zan kawo wani karamin labari mai muhimmanci na wani abu da ya faru kafin kawo magana da nake so yi akan malamai. Akwai wata yarinya ko wata matan aure da ta riga mini text ban dauka ba, tana so magana da ni in taimake ta, tana so magana da ni in yanke labari dai har ta yi min magana cewar idan ban hadu da ita ba zuwa wannan sati mai zuwa aurenta ne zai mutu, amma ni zan iya taimakawa in yi magana da mijinta akan magana auren, ni ne zan iya taimakonta. Sai na buga mata waya muka hadu muka yi magana a nan zuwa. Ta je ofis dina an kona min kaya ba wurin zama, na ce mata ta ofis dina bana zama ciki, na ce mu samu wani guri mu zauna nan zuwa, muka zauna muke magana. So sai take ce mini tana so za ta tafi umara ne, amma mijinta ya hana ta, mamanta ce ta biya mata, amma mijinta ya ce idan ta tafi umara a bakin aurenta. Wannan shine problem din. Nace to me ya kawo ni a cikin wannan magana tunda ni ba dan wanki ba dan wan mijinki ba, ta ina zan shiga wannan magana? Tace mijinta shi fan dina ne, yana bala'in kauna na, yana son wasana. Duk abun da na yana bi shi yana zuwa idan ta ga farin cikin shi, idan ya dako abuna yana farin cikin shi ke nunawa, kullum yana fata Allah ya hada shi da ni mu gaisa wata rama mu yi hoto. To wannan soyayya da yake mun niki take so yi amfani da ita, in je mu hadu da shi, zai ji dadin haduwa da ni, in roke shi ya bata ta je ta yi umara. Sai na ce to fine. Sai na ce to ki bani address na mijinki. Ta bani. Yana sai da kayan miya ne. Yana sai da kayan miya wani guri, ba zan faɗi gurin ba, na je na same shi. Mu gaisa, yana gani na mutane gurin an taso. Idan ina yawo a Kano ban cika yawo da wannan hulan ba saboda ana gane ni, sai sa wani hula daban. Amma na sa wannan hulan to na tabbatar da na yadda za a gane ni. Wannan hulan na sa saboda ina so a gane ni in je gurin. Ina zuwa baba cire duba, baba cire duba. Ya taho da gudu, dama ta tura min hoton shi na gani. Ya rike hannuna, kai ni baba cire dan Allah ka zo. Me ka zo sai? Nace kayan miya alhamdulillah. Ya ce zauna gurin shi. Ya je ya siyo lemun kwalba ya aje mini. Dogon kwalba na kwalba. Muna aje mini lemun kwalba, na fara sha. A takaice na yi sayyan naira 250, ya ce in bar kudin. Mun fara sha, ina so in mishi magana, matan shi ina jin tsoro. Ga kwalban na kusa da shi kada ya dauka ya fasa mini, kana ce ka ba zan yi ba. Na fita na rabi da shi. Bayan na koma matan na ce mata ta yi kudi na nazari ta ban zuwa kwana biyu kawai. Ta ce lokaci ya kusa kurewa, na ce kwana daya a na biyu na koma. Na ce mishi bayan na bar gurin ka mu hadu da wani dan wanka, a wani aminin ka ya ce mini kana cikin wani damuwa, da zan shiga cikin magana in taimake ka zan samu lada. Sai ya ce wani irin damuwa ya gaya maka? Ya ce mini matanka ne za ta tafi umara, amma kai baka son tafiyan saboda kana cikin damuwa. Sai ya ce mini wallahi ba umara bane, mamanta ce ta samu mata aikatau, za ta rika aikatawa a Maka. Da haka shine mamanta sai da ita filinta ta je ta biya mata wannan, za ta tafi aikatau ne. Abinda ake magana za ta yi shekara 3 ko 4 ko 5. Wannan abun ya ce ina kaunan matata, ina sonta. Alkuran hakuka ya fashe da shi yana gaya mini. Na rage muku labari, ita ma ta gaya min tana son mijinta, kuma ya ce in ta tafi bakin aurenta ba ta son auren su ya mutu, shi yasa take son shiga. Ta ce mini jiya da daddare har sallah ta yi raka biyu ta roki Allah ya kawo mata mafita a wannan abu. To shikenan. Da ya gaya mini wannan magana raina ya baci. Na ce to yanzu ka bani dama in shiga cikin wannan magana naka? Ya ce wallahi in dai za a samu ansa wannan ai na taimake shi. In dai zan yi yadda zan hana ta wallahi na taimake shi. Na ce za ka yi bani lambar matanka? Ya ce ba ni nan maman matanka ya bani. Ka yadda in shiga? Ya ce ya yadda wallahi. Ya ce to ba damuwa. Bai nuna mashi na yi magana da matan shi ba. Wannan mutum a karshe na je na samu matan na ce mishi ke saboda Allah dama ke ashe sabon rashin lissafi da rashin hankali, karuwanci za ki tafi kika kashe auren ki? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya za ka ce na tafi karuwanci? Na ce karuwanci ne mana. Ya za ki bari mijinki a nan da yara 2, ya ce ayanku 2, ki tafi ki bashi na ki tafi aikata, kuma ke kin ce mini umara za ki je? Wallahi dama umara za mu je, kuma duka bai wuce mi shekara 2 ba, zan samu abun da na samu, za a rika biya na 225. Agent za su dauki 45, ita tana da 80 duk wata daya. Kai wannan duniya akwai abin so. Na ce ke saboda wannan ne zaki aje auren ki?
to na dai yake labarin mijin yana cikin masanancin damuwa, ya gaya mana cewa dama inda yake an tada shi, an daga gidan za a sai da miliyan 1.5, shi kuma ba shi da ko 100,000, yana biyan haya 50,000, yanzu ana neman 70,000 a wani gida da ya samu. Yanzu sun bashi daga nan zuwa karshen wata ya tashi, yana cikin tashin hankali. To daga nan gurin da muka yi magana da ita na ce mata wannan abun dai ba zai yiwu ba. Shi ma ya gaya mini cewa kuma idan ban sa mamanta a ciki ba, kes ba zai mutu ba. Daga nan na ruga na ce mata to zan neme ki. Na ruga na samu wani malami a Kano, na zayyana mishi wannan labarin duka. Mutum malamin shi ma yana da tafiya Abuja, haka ya hakura da tafiya. Ya ce wallahi saboda wannan zai hakura tafiya, nemo wayannan mutane su. Na je na yi ma maman karya, na nuna mata cewa an samu wasu da za su roki mijinta za a tafi wannan aikin haji, za su yi magana da shi. Mun yi magana da yarta, kuma shi wancan zai iya yarda idan mun je gurin. Saboda yarta nuna mini idan maman ta ji magana ne da za a hana wannan aikin haji ba za ta saurara ba. Na yi convincing dinta, ina so in yanke labarin nan saboda ta tambaye ni kai baban Cinedu kana da me ya kawo ka cikin wannan magana. Duk wannan labarin yana da sau, har Allah ya yarda na convincing dinta muka je gurin wannan malami. Malami nan da hikima, da basira, da ilimi irin na addini, ya yi amfani da hadisi da ayoyi, da ya yi magana da mata nan da ita da yata ya tattaro su ya kawo su bakin gaba wuta. Wallahi suka ga wuta na ci balbalbal baki wuta. Ina zaune wallahi ni ke masu kuka, na tabbatar da wannan wuta za su. Hikima da magana na addini da hujjoji, wallahi matan nan sai da ta fashe da kuka. Duk rashin imanin ta alamanta, ki hakuri mama ban ce baki da imani ba. Dulilin tauriranta sai da ta fashe da kuka ita ma. Ta ce wallahi wannan abu ita ayi hakuri, ce ba ni zaki ba hakuri ba. Mijinta shine abun ba hakuri ba ne ba. Tana cewa malam ayi hakuri, ce ba ni bane ba. Wannan magana ce ta manzo Allah da maganar Allah. Yi mata bayanai kuma ta gamsu. Ta ce wallahi ta fasa wannan abu. Dama ita ma yar uwarta ce take maka Saudiya. Ta siya fili guda guda uku ana hudu sorry. Ta siya fili guda uku na yanzu da yamma ana yi mata gini na hudu a wata unguwa. Ganin yadda take samun kudi shine ta yi mata hanya ta kai yarta. Shine malamin ce shine zaki kashe mata aure, tana rufin asiri zaki je ki tona mata asiri. Ki tona mata asiri. Shine wallahi ta sauka ba. Ta ce wallahi ta wannan magana ta jani. A takaice daga nan aka kirawo malam ya kirawo mijin. Aka mai da magana miji ya ce wallahi yana cikin tashin hankali a gidan shi tun kafin ta tafi. Yanzu ta karasa shi a cikin ya ce ko baccin kirki ba yi. Sana'ar shi karamin sana'a. Ya ce yanzu haya ana neman 70,000, ba shi da naira 7,000 da zai iya fitawa yanzu. Malamin ya kawo 20,000, na kawo 50,000, mun hada mashi 70,000 na haya. Sai da ya faɗi kasa yana kuka saboda murna, ya rasa inda zai saka shi. Malamin bayan ya tafi, malamin ke ce min kaga wannan abu na da alaka da talauci, sun raina abun da yana samu, shi yasa suke so su je su yi wannan, da kuma jahilci da rashin ilimi. Ko da akwai ilimi din dai abun dai akwai matsala. To wannan matsalan fa yana faruwa a Najeriya da yawa. Ana kashe aure da yawa, ana kai mata Saudiya suna aiki. Wannan abun da malamin nan zai yadda in je in kara daukan wa'azin na shi in sa, wallahi mutane suke wani abun da sun cewa wallahi suna halakar da kansu ne wallahi. Ai ko babu magana addini ka kawo hankali da hikima da basira, ka san wannan hauka ya shigo a ciki ai. Ki kashe aure da yayanki, kuma wannan abu yana faruwa da yawa wallahi a Najeriya na da yawa. Ana ta kashe ma mata aure suna tafiya aiki Saudiya. Haba mutane na za mu kai kanmu. To yanzu dai kafin in yi magana da nake so in yi akan malamai da yan hizba, wannan mutum an daga gidan shi miliyan 1.5, dan jihar Kano ne, haifafen jihar Kano ne, kuma dan cikin jihar Kano ne. Yana cikin tashin hankali da musiba. A wannan gida nashi, ina son wayannan mutane ku za ku biya gidan nan. Barau Maliya za ka kawo 200,000. Gwamnan jihar Kano za ka kawo 200,000. Abba gida za ka kawo 200,000. Kwankwaso za ka kawo 200,000. Jobe za ka kawo 200,000. Gawuna za ka kawo 200,000. Kai ku taya mini wannan ba fim bane, mu yi magana. Miliyan 1.2 ko? Yawo da 200 da yanzu. Kawu Smela 200,000 da 600. Waye wanda ina yiwa zuwa samu, wanda na san zan yi magana. Ina son hada mashi kudin gidan nan ne. A nan video zan hada, kuma wallahi sai sun bada. Duk wanda ne magana na san zai bada. Zan tafi Kaduna. Zan wuce Kaduna.
jihar Kano ya kamata duka hada wannan jihar Kano ina jina sallaka a jihar Kano waye kuma waye a jihar Kano waye a jihar Kano waye a jihar Kano Alasan Ado Doguwa 200,000 a jihar Kano wanda na san zan yi magana da su wanda ina da number su zan ya bugawa sa su bada kudin nan ni ban taba duk wannan da na kira wallahi babu wanda na taba doka 100,000 na ce taimake ni a cikin su amma sun san wannan abun da nake yi ba wasa bane wallahi tallahi ko gwamnan jihar Kano ban taba roƙon shi 100,000 ba wallahi duka wanda na kira sunan babu wanda na taba doka kudi amma wannan abun ina roƙon su yi madan jihar Kano ne ina so a siya mashi gida zuma da nawa da 600 ne miliyan 100 na gwamnan jihar Kano mai ci yanzu wanda yake kai kai da Allah Ganduje kudin Ganduje zai koma 500 saboda shi gwamna ne wanda yana kai mai gima Ganduje kai 500 zaka bada da 600 ko idan kara 300 ya zama da 800 miliyan 2 na son hada zan tunani wanda zai bada rara za ka bada 200,000 nawa kenan miliyan 2 ko wannan miliyan 2 da kuka ji na lissafa masu kallon mu zan zan yi bidiyo duk wanda ya bada zan nuna muku 200,000 shi zan hada za a ba wannan mutum ya biya gida ya yi jarin 500,000 na gode ban gama ba so ni ma na sa 100,000 ni ba babba ba ne na sa 100,000 nawa so ya zama miliyan 1,100,000 miliyan 1,100,000 na sa nawa 100,000 so miliyan 2,100,000 kenan da 100,000 ko miliyan 2,100,000 ka ko Adiza Gabon 100,000 nawa miliyan 2,200,000 to ko da wani an samu matsala da wani za a samu matsala da san durin sina ya hada miliyan 1,500,000 din nan na gidan wannan mutumin sannan na tabbacin wannan mutanen da na lissafa kowa zai bada abin da zai bada wannan kudin kowa zai bada shi idan sun bada zan yi video tsakanin nan in ma ba su bada ba zan nemo rance ranta masu in ma ban same su ba zan ranta masu za a video za mu je za a ba wannan bawan Allah duk da malamin na yanda muka magana da shi ranar da muka magana na ce mishi za mu gwada ko ta yan siyasa a samu kudi ya nuna kasan malamai suna da hikima ba za ka dauko mutum ka zo ka nuna shi a video kamar kana tallan shi ne ana tallan shi ne amma dai wannan kudi bizinillahi ta'ala za mu danka a hannun wannan bawan Allah malamin nan zan ba ya kira wasu a zo tunda malamin nan zai ga video nan zan nemo na nema nawa kudi ma miliyan 2,200,000 malam zan nemo zan kawo maka in Allah ya yarda za ka kira wannan mutum za a zo a bashi kudi ya biya kudin gidan da yana cikin miliyan 1,500,000 ya yi jari maganar malamai da zan yi da yan hisba wallahi ka je wurin malaman jihar Kano inda yana fi zuwa na gani kenan kusan kullum sai kaga irin kes aure da ana kawo masu daga wannan zuwa wannan daga wannan yanda suna abu ya fashe su dawo su hada da daddare tunani suna ci hisba wannan da kake gani ana zagi wallahi ko da suna da matsala wallahi alherin su yafi yawa ka je ka ga yanda kullum office din hisba rigima aure suna sai tashi wanda iyalai sun kasa gyarawa kullum amma muna neman matsala yan hizba ko matsalan malamai ne mu yada shi ba alherin su ba ina ganin wannan ba daidai bane na ga nan kwanaki an sa wani hoton wanda hizba wai an kama shi yayi kwarto ne ko menene to shikenan a cikin mutum 30 ko 40 ya sa mutum da laifi shikenan duka sauran sai a kalle su da wannan laifin ya kamata mu rika ya hake cewa ne mu rika adalci da Allah wallahi tallahi da babu malaman jihar Kano da babu hizban jihar Kano wallahi tallahi auren da zai mutu a rana a jihar Kano Allah ne kada ya san adadin shi wallahi ba zai iya kirguwa ba suna saving aure suna taimaka ma aure so wannan nayi domin yi jinjina a gurin ku domin kuma ya adana irin mu in kana abu na kirki ana wasa ana kallon ka wulakance zuciyanka wata zai ga kaiwa to me ma wannan abu nayi mutane suna ganin bani amma ina jinjina maka zaka ji korin gwiwa muna muku jinjina bisa wannan abubuwa na alkhairi da kuke ku yi hakuri da mu na Najeriya za ku yi abu mai kyau mu ta zaki ku ta hakuri da mu abun da kuke yi ku dora Allah ya biya ku akan wannan to malamai na jihar Kano da sauran wurare wanda kuna wannan abu muna yi muku godiya Allah ya saka muku alheri Allah ya ba ku kwarin gwiwa sannan akwai wasu su ma wata kungiya ta lauyoyin malamai ne wanda suna bi akan maganganu da ana yi a media suna gyara
to kuma wani abu na ku fa ba karamin taimakawa yake yi ba. Ni baban Cinedu ban dauke kaina ba, dura da na yi wani abu wanda ya saba ma addini ko al'ada a kirawo ni a hukunta ni, wallahi zan bi. Wannan abu da kuke yi in an sauka kan layi ku dawo da mutane daidai, ba fa kanku kuke taimaka ba, kuna taimako generation namu da za su zo nan gaba ne. In an baya al'umma an ci gaba da lalacewa ka, wanda za mu haifa nan gaba ba sai da za su tashi ba. Kullum ana neman da za a samu gyara ne, kuma a kowace irin sana'a akwai batattu, akwai wanda suke son gyara. To Allah ya ba mu ikon gyarawa a cikin kowace irin sana'a. Nagode.